sanda muka yi gamo gashi ban taɓa yin soyayya ba na tsindamo sai an ci gudu kafin a tuna mun zo ga dalaba gamo a yanzu na kinkiyo na iya ɗauka watakila in sharo har adama mukura ta da kindiro ita zuciya so ta gunta ya kan so tare yamu gashi yanzu na tsindiro kuma hannu da zarin kai yawo duk wanda ta so ka ne zan yi mata kurciya na amince maka magana akan gaskiya kai nake so a gidan kaza da yau tariya ɗazu da yanzu da gobe da kai na ka fariya na daina tararrahun wazai riƙen zuciya wajen rayuwa bai wakana babu ke na ɗauki alƙawari a kan ki kuma na rike zazzabi nake na ganki zan matsake sun baki zuba ki shani kuma in share ke domin neman kuɗi gare ni don ki rike cikin samari na waya yi rawar gani ko an koran a gidan wasa ya lura da ni dan jarumi ne bai da tsoro na sani na wacce guri abun ƙawaye na sun gani giyar soyayyar sana sha ta zama magani na ci gasa kanki babu mai tarani na buge kowa sanda aka yi sun sani na mallaka miki kina zo ki tafi da ni muna da juna da ni da ke cikin zamani muna bar soyayyar ki zo ki shayar magana ka zama mini inuwar da ke sa na zuwa komai na wani aka ne karkasa damuwa kai ne madubi na san kake sa na yi rawa yan manya aure da kai za ka hau taguwa ka sakar matalin zami kai ta yin so kuwa ana sace ya kare hannuwar mu alkai ne wanda mai ci zagin wuri da ke wato kulma ne mai sanya zaga tsakanin mu banza ne ta so ki wannan ki da ke daidai ki ma wuce mu ki yanzu ne a